Tattaunawar diflomasiya kaɗan ake gani a yakin Ukraine tsakanin Kyiv da kuma Moscow. Musayar fursunonin yaƙi ya kasance wani bangare na haɗin kan da ake samu amma tsakanin su. Rahotanni sun nuna cewa 'yan Ukraine maza da kuma mata fiye da 700,000 ne suka koma gida ta waɗannan hanyoyi. An baiwa BBC wata dama ta musamman ga ɗaya daga cikin wuraren da ake rike da sojojin Rasha da aka kama da ke yammacin ƙasar. Ukraine ta ce za a yi musayar yawancin fursunonin da aka kama, amma za a rike wasu daga cikinsu akan zargin yiwuwar aikata laifukan yaƙi. Ga Sani Ma'azu da fassarar rahoton wakilin BBC a Ukraine James Waterhouse. Fursunonin yakin Rasha kenan ke tattaki a wannan kwararo mai dauke da hotunan tsofin shugabannin Ukraine karkashin kulawar jami'an tsaron wannan waje. Dukkanin bangarorin biyu da ke yaƙi sun zargi juna da cin zarafin fursunonin yaƙi a baya,